An kama wata shahararriyar mai garkuwa da mutane a jihar Kano. Maryam Muhammad mai shekara 23 haifaffiyar ƙauyen Butsa da ke Gusau a jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin mutane 4 da aka kama a Kano. Ta bayyana cewa kawunta ya koyar da ita yadda ake garkuwa da mutane don karɓo kuɗin fansa. Na girma a kamfanin kawuna wanda shi ma yana garkuwa da mutane, in ji Maryam. Maryam ta ƙara da cewa babanta ya kasance Bafulatani kuma sukan ja hankalin mutane ne da soyayya, da fari su karɓi miliyan 5. Yaran kawuna ne. Yaran kawunki? To ya aka yi da ke da kuka shiga hannu? Ya aka kika shiga? Shi ya turo su. Ya sunan kawun naki? Hamza. Aina yake. Shi ma ɗan Zamfara ne? Shi ya turo shi su taya ki aiki kenan? Idan kin karɓi abin shi kike tura kawun naki? Su kuɗin in kin karɓa? Nawa kike tura masa? Nawa kike tura masa? Wani nake ansa ba. Wa yake karɓa? ansa? Shi ne. Kawun naki? Yake ansa da kansa? A can aikin me yake? A can aikin me yake yi? Bafulatani ne. Bahillace ne? Shi ma ki da nafin ne yake? To yanzu ne. Kamar sau nawa zaki iya tuna kuka yi? Dan yi baya kuɗin biyu baya da Allah. Kuɗin janye a hankali. Kamar sau nawa kike wannan? Kamar sau nawa ne kika aikata wannan kidnapping? Aka kawun naki. Ban taɓa yi ba sai wannan sau biyu ne. Sau biyu ne? Nawa kuka karɓa? Na farkon nawa kuka karɓa? Kawuna ya ce miliyan 5 ne na farko, sai kuma na biyun ba mu ansa ba. Kaman kawun naki ya dade harkan kidnapping ne? Shi ya rike ni a hannunsa na girma ban sani ba. Ina iyayenki? Sun rasu. Yanzu me za ki iya cewa kin yi nadama da aikata wannan abu? Ai faɗa zaki. Faɗa zaki da bakin kin yi nadama? Dama ban taɓa yi ba. To menene roƙonki? Yanzu menene roƙonki? Hakuri a yafi musu. Kin yi nadamar aikata wannan laifin kenan? Amma an ce kina kamawa waɗannan mutane gida, me gaskiya wannan labarin? An ce kina kama waɗannan mutane gida, me gaskiyar magana? A nan ne Kano nake zaune. To wannan ma da aka yi kawuna ne Ya kama gida? Kawuna ne ya turo aka kama. Wanda aka kama ne kin san wanda aka kama ne? Da ba kuna Ashe ga ta wannan. Daga cikin wanda aka kama tare da Maryam Muhammad sun haɗar da Sani Ibrahim wanda ake kira mai lafiya wanda ke da shekara 35 ɗan ƙauyen Butsa ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara, da kuma Shamsuddin Suleiman mai shekara 21 da haihuwa wanda shi ma ke zaune a ƙauyen Butsa ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar Zamfara. Sannan Ishaq Khalil baban Basma mai kimanin shekara 32 da ke rijiyar Lemo Quarters ƙaramar hukumar Fage da ke jihar Kano. Mun samu jin ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda aka kama tare da ita. Sunana Shamsuddin Suleiman. Wannan abu da aka zo aka yi na kinafa wanda muka yi, ni ina fatan Allah ya fitar da ni daga wannan lamari. Na tuba ni ina son Allah ya fitar da ni daga wannan lamari. Allah ya bani sana'ar da zan yi. Allah ya bani taimakon da sana'ar da zan yi fitar da wannan lamari. Wannan mugunyar kama ni bani buƙatar ta. Allah ya fitar da ni akan wannan lamari. Ni mutumin jihar Zamfara ne. yana nan har yanzu Ni akan wannan lamari ba na ita kawai na sani, amma shi ban san shi ba. Daga nan mun samu jin ta bakin kakakin rundunar hukumar 'yan sandan jihar Kano wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda yake mana ƙarin bayani kamar haka. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. A madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano mun kira ku nan domin mu sanar da ku irin nasara da muka samu na wajen kama ɓata gari, wato masu garkuwa da mutane wanda ba ma 'yan jihar Kano ba ne, suka taso tun daga jihar Zamfara suka zo suka tare a nan, suka nemi gidan haya suka zauna suna kama mutane su ɗaure su a jihar Kano ko kuma su fita da su su kai su Zamfara su kwaci kuɗin fansa, sannan a sako su a dawo da su, sannan inda abin hawa shi ma a kwace a sayar da shi. To akwai ƙorafi da muka samu ranar 12 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara daga wani mai suna Sunusi Ado da ke zaune a unguwar
Galadanci a ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Akan cewa an yi garkuwa da ɗansa mai suna Muhammadu, kuma an nemi ya bada kuɗin fansa naira miliyan 10 ya kai jihar Zamfara domin ya kai wannan kuɗin fansa a saki yaron. Bayan mun samu wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop-Ada, wato wanda aka fi sani da kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin duk inda wannan ɓata gari suke aje a kamo su. To wannan tim na kankace kwabo sun shiga aiki ba dare ba rana, wanda Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara bayan kwana 3 da wannan rahoto, wato ranar 15 ga watan 1 na wannan shekara, suka ji labari daga majiya mai ƙarfi sannan kuma da ƙwarewa wajen bincike, suka dirar mikiya a wani gida da yake unguwar Jaba a ƙaramar hukumar Ungwaggo a nan Kano. Wanda da suka je, wanda suke wannan gidan inda aka wato aje wanda aka yi garkuwa da shi, suka buɗe wuta, 'yan sanda ma suka buɗe tasu wutar ta Operation Pop-Ada, wanda Allah ya bamu nasara aka kubutar da wanda aka yi garkuwa da shi ba tare da wani ciwo ba, sannan kuma muka kama mutane 4 a cikin wannan gida. Wannan mutane akwai Maryam Muhammad 'yar kimanin shekaru 23 da ke ƙauyen Butsa, ƙaramar hukumar Gusau, 'yar jihar Zamfara. Akwai Sani Ibrahim wanda aka fi saninsa da Mai Lafiya, shi ma da ke ƙauyen Butsa a ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Da Shamsu Suleiman, shi ma ɗan wannan ƙauye a jihar Zamfara. Sannan kuma da ɗan jihar Kano guda ɗaya a cikinsu mai suna Ishaq Khalil, ɗan kimanin shekaru 32, wanda aka fi sani da Baban Basma, a unguwar Rijiyar Lemo yake a ƙaramar hukumar Fage a nan Kano. Bayan an gama buɗe wannan wuta, an kama su da bindiga AK-47 guda ɗaya da harsashai, an loda su a ciki magazin ɗin guda 30, kuma an kama su wannan bindiga a cikin babur, kuna kallon sa boxer gashi nan ja sabo, wanda aka kama a wannan gidan sun ɓoye shi. Bincike sai nuna mana cewa ita wannan Maryam ɗin tana da miji wanda ya rasu mai suna Sani Ismail, da ke ɗan asalin jihar Niger, wanda cikakken ɓarawon shanu ne kuma mai garkuwa da mutane, wanda an kashe shi a ƙauyen su Maryam ɗin, wato a ƙauyen Butsa da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. An kashe shi bayan lokacin ya yi garkuwa, ko in ce ya saci shanun waɗansu a daji. Bayan mijinta ya mutu, sai ɗan uwanta wani mai suna Hamza Dogo, shi ma da yake ƙauyensu, ya ɗauke ta daga jihar Zamfara ya dawo da ita nan jihar Kano, shi ma cikakken mai garkuwa da mutane ne, wanda shi abin tsoro ne ma daga labaran da muka samu. Da ta dawo ta zauna a wurare kamar haka a nan Kano. Ta karɓi haya a unguwa 3 ta zauna, ta tsallake ta koma unguwar Fanshekara, ta koma Maidile, a ƙarshe ta koma unguwar Jaba, inda ta karɓi kuɗi, ta karɓi gida akan kuɗi naira 600,000, wanda wannan gidan suna amfani da shi da wurin su yi garkuwa da mutum, su ɗaure shi a ciki, ko su tafi da shi Zamfara daga nan gidan, ko kuma su ɗaure a nan a biya su kuɗin fansa. Ta tabbatar mana da cewa wannan matashi da aka kawo ƙorafin an yi garkuwa da shi, ita ce ta kira shi a waya, ta ce ya kai mata waya zai siya Samsung akan kuɗi naira 65,000. Ya kama hanya ya je wannan unguwar Jaba, yana shiga wannan gida suka buɗe masa ƙofa, su 4 gaba ɗaya da muka kama. Yana shiga kuma ita Maryam ɗin ta fara dukansa a kirji, tana dukansa, ta shaƙe shi, suka zo suka tarar masa, bayan sun tarar masa suka ɗaure shi, suka ɗaure masa baki, suka jefar da shi a ɗaki, wanda kuma daga can jihar Zamfara aka kira 'yan uwansa akan cewa ba za su sake shi ba sai an biya kuɗin fansa naira miliyan 10. Abin bai tsaya a nan ba, da suka fuskanci cewa ma ya gane su, sai suka tura wa wancan na Zamfara saƙo akan cewa kashe shi za su yi, ko da an biya wannan kuɗin. To, da kanta ta ƙara tabbatar mana da cewa waccan shekarar ta gabata ranar 2 ga watan 10 ma akwai wanda suka sace daga nan garin mai suna Alhaji Shafi'u, da ke zaune a Na'ibawa a ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano. Bayan sun sace shi sun kai shi daji a jihar Zamfara a wannan ƙauye nasu, an ɗaure shi a can, sai da ya biya kuɗin fansa naira miliyan 10, sannan kuma motarsa wato ainihin ita ma suka ƙwace suka sayar da ita. Sannan kuma bayan ya biya kuɗin fansa sai da ya ba su babur sabo boxer, sannan kuma suka sake shi, wanda shi ma mun nemo shi za ku ji daga bakinsa. To, motar wannan Muhammadu da ya shiga gidan da ita, wanda tun da ma sun ɗauke ta sun kai ta Zamfara, an tura 'yan kankace kwabo sun je garin Zamfara, wanda ga motar nan fara kuna gani a bayansu. Allah ya bamu nasara mun sa mota. To, bayan wannan kamu da muka yi,
aikace-aikace da muke na ƙoƙarin daƙile duk wata ɓarna ta garkuwa da mutane da fashi da makami a jihar Kano. Waɗannan bindigogi da kuke gani a bayana bindigogi ne manya ƙirar AK-47 guda 5 da harsashai guda 70 da muka same su, wanda yanzu haka muna kan aiki da wasu binciken wasu masu manyan laifukan da muka kama, wanda za mu sanar da ku nan ba da daɗewa ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarni a gudanar da bincike na ƙwaƙwaf, kuma waɗannan da zarar mun kammala bincike su ma za mu gurfanar da su a gaban kotu na wannan aika-aika da suka shigo jihar Kano suna aikatawa. Haka zalika da waɗannan abubuwan da suka faru, dole fa al'ummar wannan jiha sai mun tashi a tsaye, sai mun kula, sai mun kiyaye, sai mun kula da wace mu'amala ake a unguwanninmu da kuma makwabtanmu. Haka zalika masu ba da gidan haya, masu tsayawa a ba da gidan haya da masu karɓar gidan haya, sai an kula sosai na ganin cewa wannan ɓata gari suna nan suna shigowa, sai an kula da waɗanda ake ba gidan haya, don waɗanda ma suka ba da wannan gidan hayan su kansu gaba ɗayansu daga dillalin da wanda ya ba da gidan hayan, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya sa an kamo su, su ma za ku je daga bakinsu. Kamar yadda muka ɗauki alkawari za mu ci gaba da aiki akan ɓata gari a jihar Kano ba sani ba sabo, da yardar Allah sai mun ga ƙarshen su a wannan jiha. Muna godiya da duka haɗin kan da kuke bamu. To, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Suleiman.